يبيك حبيبي يا رسول الله حبيبي يا رسول الله حبيبي يا قمر ونور حبيبي سيد الأنبياء حبيبي يا نبي الله مسمى سيدي يا جنة محمد رسولكم مسألة حبيبي مسمى سيدي يا جنة محمد رسولكم مسألة حبيبي محمد كازمن داني أداني كاوتي قرني وداني كي كجي مهدي أبو ميقاد نفاني حبيبي سيد الشهداء حبيبي معلم العلماء حبيبي رازق الأنبياء حبيبي يا رسول الله أنا كمان وربك وجوه كرهة المسيح بياني لدني هدفي سياسة فتجعل سياسة ويزادن فالقلم قويا وتتادر قويا رأيت ما تجارب برنا بلي الأوغل المنيا حبيبي سيد الشهداء حبيبي علم العلماء حبيبي رازق الأنبياء حبيبي يا رسول الله فهمت أنك تنزلي سابني يا در المدني شي وانتن ناسني نغري بكاتي نغني نغري da hujja zai yake fahari da hujjar ka kake fahari kaje kai na kai na sai dan duk annabun aka bi habibi sayyid shuhada habibi alimul ulama habibi rasul anbiya habibi ya rasulullah sayyid malami da gani aiki ne da ba nazari barna ce wacce ba kusuri mai ya kamata ya tuba shi wajen har yana da rabo habibi alimul ulama habibi rasul anbiya habibi ya rasulullah annabawa ana cewa a kira ka wuce kowa dan hali ka wuce kowa a daraja kai kasar ta duka su habibi sayyid shuhada habibi alimul ulama habibi rasul anbiya habibi ya rasulullah kiran sallah da sunanka ikama sai da sunanka salati rabbu yayi makka wani wajaba ta sunanka habibi sayyid shuhada habibi alimul ulama habibi rasul anbiya habibi ya rasulullah mai aibanta ka ne wawa mai kin zancen ka yayyawa a kyawun ka wuce kowa salamun ala khairul khalqi habibi kai ka kai mu gaba iyaye na uwa da uba a girma su da sa a gaba addini na ya sa su gaba ya dauko ka da kai ka gaba su habibi sayyid shuhada habibi alimul ulama habibi rasul anbiya habibi ya rasulullah musamman tsayin iyayen annabi a fadar su kuma musaladin musamman tsayin iyayen annabi a fadar su kuma musaladin musamman tsayin iyayen annabi a fadar su kuma musaladin musamman tsayin iyayen annabi a fadar su kuma musaladin malam mai gaisuwa tari ta shawara ta cikin tsari hadisin indanin kari fassarawa akwai hadari a bar shekar a shafi janabi habibi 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 wallahi na yi imani duk wanda zai yi addini inda annabi zai yi mizani to wannan ya aizani hakika ya bishe marhudi habibi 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 hakika ya aizani kuce masa ya fice da fitatai habibi hatimul anbiya habibi ya rasulullah ruhina wana baka kwakwalwa ta tunaninka zuciya na ta bejanka a bakina da zancenka a kunne na tuna ɗauka a barci na mafarkinka a sallata salatanka a aiki na na boye ka burina da hannun ganka nabiyullah da kanzullah wa anta babullah wa
sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace.